mai nasara. Mai nasara. What? Dan Sito? Mai gida, Zinatu ta gudu. Zinatu ta ɓata jariri? Ya aka haka ya faru? Sakaci irin na yara. To a raye nake so a kawo su. Kar ka yadda wani abu ya same su. Mai gida kar ka manta. Ni fa bana kuskure. Kuma ban san ta ba. Sakaci ne kawai irin na yara. Amma za a samu ta. Saboda idan Zinatu ta ɓace, to asirinmu ya tonu. An gama. Kar ka ji komai. Har gida za a bi mu a zuwa samar hankali. A jefa mu gidan yari. Mai nasara, mai nasara. La ilaha illallah. Me zan gani? Sallillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida? Ya kamata ka ce wani abu fa akan wani al'amari. Zan yi iya bakin kokarina, zan iya iyawata. Oh, wannan bai Allah sannu ta harbu. Abba, ya kamata kai wani abu akan lamarin yarinyar nan. Ƙwarai da gaske. A galabaice take. Bari ga kodo na ba dan burgamin na kodon sai ba. Oh. Babu komai ma. Amma bai Allah dan ci rayuwarta. Dole maganin sai na koma daji. Bari jeji in ta. Ka samu wata abin da za a yi. Kuma
Yawwa. Bismillahi ga maganin bata. Iko Allah. Iko Allah. Ta sha ko? Ta sha. To bari ki ga abin da Allah zai dan jira kaɗan ki gani. A'a. Me gida? Zuciyar ta ya daina bugawa. Zuciyar ta daina bugawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga laifi na ne. Da na kama maganin akan lokaci da ba ta mutu ba. Me gida? Ka daina faɗin haka. Tana iya yiwuwa kaddarar namu kenan da Allah ya ɗaura mana. To, shikenan. Haka Allah ya so ba da zamu yi. Me gida? Kamar numfashinta ya dawo fa. Numfashinta ya dawo. Alhamdulillahi. Na gaya miki kuma wannan magani na kai shekara 35 ina taimakon mutane. Duk wanda ya sha sai ya dawo hayyaci shi. Tsumun da gene fa. A na san za ta dawo. Allah mai iko. Haba wannan ai. Tsumun da gene fa. Ai magani ne sadida. Oh, alhamdulillahi ta dawo. Alhamdulillahi. In Allah da za ta samu lafiya. Mai nasara, mai nasara.
masoyi a duniya, duba dai yadda masoya suke yin zumuɗi. Na gode da irin taimakon da ka yi min. Ba don ka zo ba, da yanzu rayuwata ta salwanta. Rayuwa da mutuwa ba a hannunmu yake ba, a hannun Allah yake. Lalle kai ne mai taimakon mai jin yunwa a lokacin da yake jin yunwa. Ka zo a lokacin da ya dace, ka kubutar da rayuwana, ni da ɗana. Ina son na tabbatar miki da cewa zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri. Allah ne ya umarce ni da na zo a lokacin da ya dace domin na taimake ku, ke da ɗanki. Kuma ina mai ƙara tabbatar miki da cewa na yi alfaharin hakan. Ba zan taɓa mantawa da wannan taimakon da ka yi min ba, ni da ɗana. Ina maka godiya sosai. Godewa Allah. San masoyi a duniya, duba dai yadda masoya suke yin zumuɗi. Lalle sai ka ba bakwanci lahira. Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. Wallahi wallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taba girkin da babu nama ba. Karamin kwaro. Bindige ka ba abin da zai faru. Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya. Ka gana? Idan baka fita hanyar da ba sawa zan yi na fasa kanka. Kin tabbatar da hakan gaskiya ne? Ba a wasa da magana aure. Musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa. Abinda nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki. Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kiwonka ne kafin in ganka? Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddare na tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka? Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara. Ina son. Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kai shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da shi. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni. Juriya. Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu. Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin da zai cika? Babban buri na Galawi za ta yi aure mai kuɗi. Ina huta ita ma tana huta kai ma tana huta. Babban buri na kenan mai gida. Ba irin maganar da ban mata ba. Ina so in sanar da ke cewa da burinki da kudurinki da duk wani tunani da kike a kansu wallahi na tarwatsa shi. A kashe rai. Mutum ya bar duniya. Dai hanyar da zai buɗe na hana auren nan wallahi sai na yi. Wallahi ki riga kin makara. Juriya. Matukar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannam. Kaga ni fa magana ka ta nemi yawa. Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci abba. Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira miliyan 3,022. Miliyan nawa? Ina son ka jajirce don ka cimma burinka. Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya? A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numbin ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo. Domin kuwa na hau ban san ka kuma babu wanda ya isa canza daga wannan turban. Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango sai ku tuntube mu a YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M Plana. Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Ya na ga yanayinka ya sauya. Ka sa zuciyata ta samu rauni. Wani muku wani abu ne Salim? A'a, ko da wasa. Zinatu zuciyata ba za ta taɓa bari na munafurci ki ba. Kawai gani na yi lokaci ya yi da za ki tafi ki bar mu. Shi ne kawai. Salim, ai rayuwata ta kuce. Tunda iyayenka sun rike ni tamkar 'yar da suka haifa. Suna yi mana abu ba bambanci. Salim, ni taka ce har abada. Na yi matuƙar farin cikin jin hakan daga gare ki. Zinatu, sai yanzu na samu nutsuwa. Domin ko hakan ne zai gwada mana cewa zan rayu da ke, za kuma in mutu da ke. Zinatu, zuciyata ta gice. Ina mai ƙara tabbatar miki da cewa yanzu ne kika cire mana shakku da ke cikin zuciyata. Zinatu, wai sai yaushe ne za ki bani labarin ki? Labari na kuma Salim. San masoyi a duniya, duba dai yadda masoya suke yin zumuɗi. Ba yanzu ba. Ba yanzu ba Salim. Mai nasara, mai nasara. Mai nasara, mai nasara. Tun zuwanki gidan nan muke ta ƙoƙari muna faɗi tashi don ceto rayuwarki. Gashi kuma yanzu mun yi nasara kin samu kanki. Saboda haka lokaci yayi da zaki ba mu tarihin rayuwarki. Daga ina kike? Ke yar wace ƙasa ce? Ke yar wane ne? Addini ma ya yarda da hakan. San masoyi a duniya yana da daɗi. Abba ka yi min rai. Labari na yana tare da tarin abin al'ajabi. Abba kai haƙuri zan gaya maka amma ba yanzu ba Abba. Me yasa zaki haka? Me ya samu tunaninki? Simple question da aka tambaye ki zaki faɗa mai kika fara wani bindin har sai yaushe ne zaki bada labarin naki? Salim ba za ka gane ba ne. Ke ce ba za ki gane ba. San masoyi a duniya Salim kar ka tafi ka bani Salim. San masoyi a duniya yana da daɗi. Ku duba dai yadda masoya suke yin zumuɗi. Mai nasara, mai nasara. Kana bani mamaki Salim. Da kullum kake tambayar labari na baka damu da ka tambaya labarin ɗana ba. Zinatu kenan. Ban fahimce ki ba. Me kike nufi? Salim. San masoyi a duniya yana da daɗi. Ni budurwa ce, ban taɓa aure. Kuma sultan ɗana ne wanda na haifa a cikin cikina.
Zinatu! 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 Zo. Zo Zinatu. A'a kan ki gashe ni ba na son gaisuwa ki. Asirin boye ya bayyana. Duk wani kumbiya da kike da makirci yau asirin ki ya bankaɗo. Na san komai naki. Ashe da ma karuwa ce ke kika zo min gidan nan dan shege. To wallahi baki isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba karuwa kuma. Ya za ka danganta ni da karuwa a matsayin ka na mahaifina. Ni ba ubanki bane, ki nemi ubanki tun dare bai miki ba. Na gaya miki. Kai mun uzuri Abba. Saura Chris ya rage na bayyana maka da ko ni wace ce. Uzuri? Wallahi ba zan miki uzuri ba. Ba ruwa da ko cewa ce tsintaccen mage ce zake miki uzuri. To wallahi yau sai kin bar gidan nan da wannan shegen yaron. Wani yaro ne yaron shege? A dai da dan shege. Yaron nan ba dan shege bane da ubansa. Ba shege bane da ubansa. Ya haƙuri kin ji ko? Mai nasara, mai nasara. Mai nasara. Mai nasara, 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 mai nasara.